Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wani ya tambaye ni menene bambanci tsakanin position, rank da kuma title. To wannan tambaya ce mai matuƙar muhimmanci domin waɗannan kalmomin guda uku suna da alaƙa da juna. Sai dai kuma kowacce akwai inda take aiki. Domin dama a Turanci ana iya samun kalmomin da suke da kamanceceniya a ma'ana, amma kowacce ana gane ma'anarta ne according to context na wannan kalmar. Ma'ana wato muhallin da ake so a yi amfani da ita. To bari mu fara da kalmar position. Position ana amfani da ita ta fuska biyu. Position refers to a specific place or location. Wato ta wannan fuskar position tana nuna wani keɓantaccen guri. Kamar misali position na map za ka iya cewa ina position na Nigeria. Ma'ana inda Nigeria take shine position ɗinta. So sannan ana amfani da position a ɓangaren job or role. Wato a ɓangaren aiki ko kuma taka rawa a wani ɓangare. Misali kamar ka ce, therefore it is used in a professional or organizational context. It can refer to one's job or role within a company or institution. For example, someone might hold the position of CEO, Chief Executive Officer, manager of a company or accountant. Position hanya ta biyu tana aiki wajen nuna matsayi a wata ma'aikata ko kamfani. Misali a ce wane shine CEO na kamfani, Chief Executive Officer na wannan kamfanin, wato shine shugaban kamfanin. So wannan position ɗin shi ne. Ko wane shine manager, wane shine accountant a wannan kamfanin. So wannan matsayi ne. Kun ga anan ta nuna matsayi na aiki a ma'aikata. Sai kuma kalmar rank. Rank typically denotes the relative ordering or hierarchy of items. Wato fuska ta farko ana amfani da kalmar rank wajen nuna matsayi a jerance. Misali daga wannan sai wannan sai wannan sai wannan. Kamar misali a ɓangaren sojoji shine irin gurin da rank take aiki domin nuna matsayi level by level. Wannan shine kaza, wannan shine kaza, wannan shine kaza. Sannan kuma it can also refer to the quality or status of something. For instance, a website might be ranked based on its popularity or relevance in search engine results. Tana nuna kwalitin abu. Kamar website ana ba shi quality ne gwargwadon shahara da website ɗin yayi a duniya. Wannan su ne muhallan kalmar rank. Sai kuma kalma ta ƙarshe wato title. Title refers to a name or label given to someone to identify it or distinguish it from others. Ana amfani da title ta wannan fuskar wajen nuna sunan abu ko ka ce taken abu. Misali, title of a book, taken littafi. Za ka ce taken littafin shine littafi kaza da kaza. Ma'ana sunan littafin. So kun ga wannan take ne. Sannan ana amfani da ita wajen honorary or formal designation given to someone as a mark of respect or achievement. Sannan ana amfani da ita wajen ba wa mutum girma. Wajen ba wa mutum girma. Misali shine kalmar sa da ake amfani da ita. Ko a ce ma sawa ne, ko Dr. wane, ko injiniya wane. So wannan shine title naka. Ma'ana sunan da ake baka na girmama matsayinka. So wannan hanyar ita ma title tana aiki. Therefore wannan shine ma'anar wannan kalmomin da kuma muhallin da suke aiki a Turanci. Mun gode. Sannan muna sanar da ku cewa mun buɗe sabon class da registration na class domin koyon Turanci online ta WhatsApp. Karatun online ake yin shi ba a zahiri ba. Ana yin shi ne a video kamar da yadda kuke gani haka a TikTok. Da haka ga masu buƙata sai su je kan profile ɗina za su ga number waya ta WhatsApp sai su je su yi magana domin shiga class ɗin.